Yes, I go cook, I go wash plate for you, baby. Na dai san me zan in naji haka wallahi alajin nan baba ne zai ba billahi lazi amma na san Oh my god. Malam me haka? Lafiya kuwa? Alhaji dan girman Allah a taimaka min. Taimaka ma. Kamar shi Allah ya taimake ka a taimaka min. Da me zan taimaka ma? Naga kana ta rabon kuɗi ne. Rabon kuɗi? Wa ya ga ma rabon kuɗi yake yi? Shooting din bidiyo muke zaka shigo mana kai tsaye haka. Yeah! Let's go! What?